ya gaji bai so na to ya sayan da zai da ni in sun yi sa'a sun kawar da ni wannan ya rage nasu amma mu fa abin da Allah ya shimfiɗa a yi wa Najeriya za a yi ko mun zafin sa idan ko suwaye misali yanzu kan tsaro da kake faɗa kaga soja duk sojan Najeriya ni ina ganin shi daidai yake da ɗan sanda na da me kake nufi saboda sun riga sun zama ɗan sandan kuma 'yan sandan da kuke da su sun gurɓata ni akwai abin da in zan yi a wata shida za ka ji tsoron abin da za yi amma kuma shine gaskiya kamar me za a yi wannan wani sirri ne daban abin da zan yi wa soja ka san in mutum ba lafiya an kai shi asibiti an kai shi ɗakin likita za a yi mishi sojiri ka san haka to wannan garan bawul da zafin dole ne kuma akwai abin da za a kirkiro daban saboda kare ma'adanan kutukun kuma ana ba da dead time limit misali ba shigantakan nan ta yi wa ta boko haram ba wallahi ne zan ce a wata shida in dai ba ta yi ba duka manyan nan sai an rage muku girma kuma za ku tafi gida kuma za a hukunta ku kudin da aka baku sai kun da shi sai an musu prof a wata shida a matsayina na shugaban kasa zan je Zambiza can zan koma zan yi hutun sati wurin in wani abu ya taba ni magani yanzu kana nufin kuɗin da ake kashewa a kan tsaro da har ma wasu ke ganin yayi kaɗan kai kana ga ya wadatar ka sunana na ce sunana Hamza Al-Mustafa kuɗin da ake basu a wurina cuwa-cuwa ne shegantakar banza ce ni ba mun ake rike Najeriya ba kuɗin da ake ba ƙanana daga cikin yaran na ni ban gan shi ba ban san shi ba amma mu rike ƙasar ai kuma mu lokacin mu ba wani wanda zai ce yayi wani shegantaka ya kwana lafiya ka ce shugaba Buhari ya miƙa wa mutum amana shikenan sai ya bar shi da amanar kai me za ka yi daban da nasa ni na ɗauki rantsuwa ba ni da haƙuri in kaga ana cuta to mu magana ta ƙare kowa ya san akwai doka babu jam'iyyar tsaro ko kuma wata ministry ko kuma wata jam'iyya da babu dokar da take rike da ita yanda dokar wurin ta shimfiɗa ko mun girman mutum ita zai shiga doka ruwan zafi ne kowa ya sa ɗan yatsansa kone ya zai amma baka gudun a ce ai Al-Mustafa kuma maimakon demokaradiyya ya koma yana mulki irin na soji a'a demokaradiyya doka take bi doka nake bi demokaradiyya babu doka hauka ne to ka yi zama a gidan yari shin da wasu da za a ce har yanzu kana kullace da su ko da wani abu daban da za ka ce ka koya zaman da muka yi na gidan yari namu daban ne dan na wani akwai azaba da gangan da aka shirya a cikin shekara biyar da wata biyu ni na san irin azabar da na sha da kuma inda aka kai ni sun riga sun gaya min ba zan taba dawowa ba kuma wanda suka shirya su kashe ni suna gaya min ido da ido amma da na fito na yafe kuma na zauna a matsayina na wanda ya yafe saboda makaranta ce Allah ne ya kai ni ba wani mutum ba kuma abin da na gani na koya da damar da na samu na tunani da na karatu da na fahimta Najeriya zama a prison zai sa ka rika tunanin da a waje ba za ka yi shi ba saboda kana jin daɗi a waje a nan